Assalamu alaikum al'ummar Najeriya da kewaye, ina muku fatan alheri tare da masoyinku Dr. Muhammad Sudan, wanda ku sani ne sirrin ma'aurata. Barka da Juma'a, ina muku fatan alheri ba tare da bata lokaci ba. Matsaloli da yake faruwa akan maza wanda ba sa gamsar da iyalinsu ba komai bane, ka cire kunya ka same ni a reshe na kamun bayani iri daban-daban, za ka ji cikakken bayani a tare da kai. Ba kuma bane yake kawo wannan matsalolin sanyi ne da kuma matasa da tsofi wanda suke shan irin kwayoyin nan na maza na ƙara ƙarfin mazakuta, to shi yake kashe namiji. Da zarar in ka kai munzurutun wani lokaci kana yawan shan su, in an ce kai dai ma ba za ka iya yi ba, domin sai ka ta yi matanka ta juya shi, ta murmusa shi, ta juya shi, ba lalle ya miƙe ba, sai kaga ta rena ka. Domin gaskiyar lamari, in ba a cire kunya ba, muna cikin matsala iri da dama a tare da mu. Wata mace ta so ka biya mata bukatun ta, ka gamsar da ita wanda za ta ji daɗi, ta samu nishadi a tattare da ita, amma daga kaji ko ka hau kan ruwan cikinta sai ka kawo kayan leaks, ba lalle ka ƙara amfani ba a kowane lokaci. Domin mace a duniya tana buƙatan kafin ka shige ta, ba wai lokaci ɗaya ita ta kwanta kamar wata jaka, kai ma ka kwanta kamar wani doki kana ta afka mata, kuma ba lalle kai wani ƙarfi kwalihi a tare da kai ba. Domin shine mace tana so ka yi less, ka sha wani abubuwanta, ka sha bakinta, ka sha ko'ina nata. Lokacin da ta kusan kawa, in ka shige ta sai ka gamsar da ita ta ji daɗi, ka ji daɗi. Domin shine jigon rayuwa. Sai ka tana ta tarare ka, wallahi daidai sakon ɗaya ba za ta so abin da ranka zai ɓaci ba, mataka inda har kana biya mata bukata a tare da ita, kana mata tattausan labasi. Baby na wallahi kina da daɗi sosai, ko me kika yi na ji daɗin wannan abun na jiyan nan da sauransu. Wallahi tallahi kaga tana jin daɗi. Wasu abubuwan da baka taɓa gani ba kaga ta ƙara mashi, wani da ba za mu dinga musu ba. Wani suka yi girki mai ɗan karan daɗi, mu yaba musu a kowane lokaci, don shine burin ƴa mace a rayuwa ta duniya. Dan Allah maza mu daina rashin kuzari da rashin wasu abubuwan da ba za mu rasa ba a tare da mu, kuma mu daina barin mu kyalis ɗin jikinmu. Ba wai wanka ka yi sa kaya mai kyau ko wani ba, ka gyara jikinka ciki da waje kai ma, wanda za ta dinga jin annishuwa a tattare da ita, ko saduwa da ita kake yi, sai daga tana jin daɗi a kowane lokaci. Irin ƙamshin turarukan nan kaga tana feeling, tana jin daɗi. Muna barin jikinmu neat anytime, mu dinga jikinmu neat. Mace fa maganar gaskiya tana son mutum waye dan kwalisa bigegge, wanda duk inda ta shiga da shi ba a magana, ko wajen taro ko wajen biki ko wajen ina ta tura ka za ku je, wallahi tallahi ba za ta yi shayi ba. Amma kullum su a cikin gyara suke. Why not mu da ba za mu yi wannan gyaran ba? Why not? Haba mazaje, Allah shine jigon rayuwar mu, kuma mu dinga kyautata musu da daɗin baki. Ba wai ka ba mace kuɗi ba, daɗin baki matanka ta sunna ka dinga mata shi, sai ka tana samun feeling da jin daɗi. Mu dinga musu abubuwan da za su dinga jin daɗi a tare da mu. Why not da ba za mu musu ba? Haba mazaje, dan Allah dan Annabi kar a bar mu, mu daina kuntata musu, mu daina ci musu mutunci, mu dinga nemo musu mutuncinsu da tarbiyyarsu da kimansu da darajar da Allah ya musu a tare da su. Mu daina cin amana. Ba wai ka je kana cin amana ga matanka a gida, kana cin amanan wata mace a waje ba. Ina muku fatan alheri tare da masoyinku Dr. Muhammad Sudan, wanda ku sani ne sirrin ma'aurata. In dai kuna bibiyan channel ina na YouTube Auratayya TV, kuna mun subscribe, kuna mun viewers, kuna kallo na, za ku dinga samun nishadi iri daban-daban. Akwai cikakken bayani zallan matan aure. Wannan bidiyon in ka tabbatar baka da aure, kurka bude bidiyon.